kai wai ba ce ma ne ka mai da shagon nan bamba ba ba cewa ne ka mai da ba cewa ne ka mai da ba cewa ne ka mai da ita bamba ba oke ina jin mutuncin baban ku fa da ɗore shi da kyau mana kai a miƙo min lamba 6 lamba 2 yawa lamba 2 za ka miƙo min fa daure ta zan je can in huta na gaya maka mu yanzu ba harka karanta a wannan garejin kana ganin an yadda da aikin mu yawa kuma mai abincin nan in ta zo bai fi ka gaya mata ta Allah ya isa mu kudin ta ba mu biya ta ba yawa yanzu zan je kasar rumfa in na je in aka zo nema na ka zo ka duba ni ba na san harka karanta fa yawa kai ina ogan naka gashi na je da dawo ne kai wallahi mashin din wallahi gyara ne nake ga maka a rikice nake to shikenan je ka mun da shi dan Allah kwance komi da komi wai ina ogan naku ne tun da zan yi jiran shi nake ga can barin ki oga yo ake bida ai awwa gashi nan assalamu alaikum wata cikin da ringi oga an wani lafiya kalau kamar na gane ka ai za ka iya gane ni hala a police station ka san mun cika zuwa police station to ni dai ba wani matsala bace daman mashin dina kawai ya dan ci piston ne sannan kuma yana da mugun hayaki sannan naga tayoyin ga baki ɗaya dai su ma likin da suke yi likin tayoyin ba kan ma makalewa yake yi ina zan ka gane abinda nake so da kai kaga dai mashin din nan ka riga ka kawo shi asibiti kenan yawwa dan haka tunda ka kawo shi asibiti za mu tsaya mu gani me ya ci dan ni tun daga nesa ma na hango inji ya mutu ai inda oga kawai dai ban gaya ma bane amma tun daga kan kwanan can ashe na ka ga ma inji ya hango mutu wallahi na hango ka ina can muna rigima da mai fura yanzu abin da nake so da kai ka gane yanzu ka ba mu minti 3 an gama za a canza ma mashin din minti 3 an gyara ka ce a mai da mashin din nan Honda za mu mai da shi minti 3 an gyara mu an gyara na gama mashin din an gama to yanzu zan baka mu kullum za ka bani mu kullum minti 3 to zan dan samu waje in zauna ke ba benci a ba benci ai ka zauna a nan ka gane akwai rufai da yogurt nan kusa da mu ka je ka samu ka sha alaji to shikenan insha Allah yawwa ka san ni ma abocin rufai da yawwa dan Allah a gyara mun shi fa dan girman Allah ba ina mai da shi Honda yawwa inda oga ne ya san aiki to shine oga abin da nake so da kai kafin mai mashin din nan ya dawo mashin din nan zan je in sayar da shi 15,000 ka gane zan je in sayar da shi 15,000 wancan mutumin shi ma tunda aka kawo mai mashin din sata aka mai duka ya daina siyan mashin a gurin mu yanzu zan je in yi wanka ka gane za mu je gurin wannan mutumin naka da kace a je a siyan mai da abin nan ka gane za mu je mu siyan mai idan mun je mun siyan mai in aka sayar da mashin din nan 10,000 zan ba kai 15,000 za mu sayar da shi zan baka 10,000 kai Allah yanzu abin da nake in dai ba ka yi girman kai ba mu za mu bar kasan nan da kudin haram da Allah ka gyara piston din kafin in dawo ka gyara kamar piston zan je gida in yi wanka ka gane mu yi shigar da ba mu da an gamu mu ba barayi bane yawwa to ina mashin din nawa nan na basu kuma suna ta abun nan kai dan small ina bakaniken nan masaran sun je su dawo kuma an je testing kenan a to hakan yana da kyau amma to bari dai in je rufaidan nan in dawo yanzu fa ka duba fa ka gani fa yanda ka san mashin din nan ba mu sai da shi wallahi ni ban ma gani amfani me na gaya maka yanzu ba kaddara yanzu mai mashin din yanzu shi yasa na gaya ma mu daina sana'an nan ba abun yi bace ka zo an kawo maka mashin din mutane ka siyar talauci ne wallahi kawai yanzu fa ka duba fa yanzu fa ka gani ba mu san ma me za mu ce mai bane yanzu in ba Allah ne ya gareji ma na kasa zaman shi ka duba ka gani na ma kasa dan saboda tsoro na yanzu in mutumin ya zo mai ma za a gaya mai
kawai ni yanzu ka san menene ga mashin din nan dai a yadda muka je muka sai da shi mu kanmu ma ba mu samu ma mun ba cikin mu ba yawwa dan haka kawai yana zuwa a gaya mai gaskiya cewa fa mashin din nan yawwa mashin ta ci matsala ta zama scrap kuma ma da kyar a haka muka zo muka sai da ita dan yanzu za a iya zuwa mai cinni muna nan a sai oga yanzu na je gareji aka ce ai kuna oga an wani lafiya ai kai ne oga mu ina ne mu suwa ya ogan banza ogan waje an wani lafiya ya aka ji da masu gida da masu daki to daman gaskiya mai kudin maganar mashin din kan mashin din nan naka an je daga gyaran shi ya ce inji muka dauki injin din muka siyar ka san dai hidimomi na gida aka yi amfani da kudaden aka dan kawo abin nan dai da sauransu yanzu dai mashin din dai da kyar an sai da kayan shi fitis abin da ya ragu da yanzu 550 Allah yawa mun gode mashin din ne ya ci inji ko kuma kuka ci inji a da mana dan Allah da haka dan Allah mu je mu yi abin da zamu hada wallahi ban yi aure ba da haka wallahi ban yi aure wallahi ban yi tuzuru ne dan Allah da haka dan Allah